Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna SD Arewa TV, wacce ke kawo muku labarai daban-daban na cikin duniya baki ɗaya. Amma mai sauraro kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da makaɗin sanarwa. Ta haka ne kawai idan mun ɗora sabon shiri za ka sani. A yau ne muka samu labarin cewa 'yan Boko Haram sun buɗewa gwamnan Kaduna watakan El-Rufa'i wuta a hanyarsa ta zuwa garin Zaria ziyara, inda aka samu asarar rayuka da dama. Har yanzu ba mu samu wata majiya mai ƙarfi ba wacce ta ba mu labarin cewa gwamnan ya jikin nashi yake ko kuma ya yake, yana cikin asibiti ko baya cikin asibiti. Kwata-kwata ba mu samu wata majiya mai ƙarfi ba. A yanda mazaunan garin suke magana cewa lokacin da suka kawo harin aƙalla sun ɗau minti 15 ana harbe-harbe, ba wani ma'aikata da suka zo daga baya. An kakkashe ma'aikata da dama wanda suke kare shi, amma sai dai shi hallau ɗin har yanzu ba mu san wane hali yake ciki ba. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna SD Arewa TV, wacce ke kawo muku labarai daban